neman ka tun da suka tafi makaranta ka zo ka kama aikin banza. Za ka aikin banza ka tafi. Ƙarya ke muna nan tun ɗazu muna bar wallahi. Ka ji ko? Na ga ma tun da sabon zan tada kai ka tafi makaranta amma sai ka tafi aikin banza. Malamin ne ya ce dole ya kai naira. To ba na canja ma makaranta ba yanzu na mai da kai makarantar Malam Ibrahim Wa'azam. Ga inda kwanan nan ranar Asabar din nan za a yi wa yara guda 13 sauka a maulidin sa amma ka tafi aikin banza. Yanzu haka da kai a ciki amma ka tafi aikin banza amma ka tafi aikin banza. Kullum Wa'azam aikin alheri ne a gare shi. Kwanan nan ma yayi wa yara dinki guda 50 marayu wanda ba su da iyaye. Saboda haka tafi wata makaranta ga makarantar da ake yin karatu. Daga yanzu za ka tafi makaranta ka tafi makarantar Malam Ibrahim Wa'azam. Ka ji na gaya ma ko na canja ma makaranta. Saboda haka Malam Wa'azam ya fito takarar kamsulan Allah da abana dai a wannan mazaɓa ta babban riga